Shikashikan musulunci guda nawa ne? Guda bakwai ne. Na ɗaya. Farillan sallah. Na ɗaya farillan sallah. Na biyu. Shikashikan musulunci. Na biyu shikashikan musulunci. Na uku. Farillan alwala. Na uku farillan alwala. Na hudu. Na hudu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na hudu cikin shikashikan musulunci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyar ba. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala haula wala quwwata suni da biyar kenan ko na shida ba. Inna billahi al-aliyyil azim. Inna billahi al-aliyyil azim. Na bakwai ba. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sun cika nawa? Bakwai. Su ne shikashikan me? Musulunci. Farillan alwala nawa ne? Guda bakwai. Da me da me? Na farko alwala. Na farko alwala. Farillan alwala na. Na hudu. Na biyu gyara tsarkinka. Na biyu gyara ɗahara. Na uku ba. Na uku ka gyara alwallaka. Ka gyara alwallaka. Na hudu farilla. Na hudu sujjada. Sujjada. Yawwa. Na biyar ba. Na biyar ruku'u. Na shida. Na shida sallama. Sallama. Na bakwai ba. Na bakwai salamcewa. Salamcewa. Su ne farillan alwala ko? Kai musulmi ne.